Uzu billahi min shaitanir rajim. Zabairu na sani Zabairu baban ka turo ka, ina sani take da kuni shi ya turo ka, ko ainihin ko sulhu na kirki ko kuma sulhu na tsiya, su dai abubuwan da aka turo ka kenan. Amma ni ya kasan suna na Salisu da kasan su ana kira na da Hausa kenan a kira da Salisu, da Larabci a kira na kuma Sala, yawwa haka ke kira na. Amma ka kamance lokacin da farkon ka fara zuwa wuri na ka zo maka zauna da kai, ai ka san akwai lokacin da tsakanin naka da babanka ka san abubuwan da ka faɗa ka sani, ba sai na yi bincike ba dan shi ka san aka ko ba maka ce mini sirri bane ka faɗa mini hakika kuma yana sanar da haka, amma ka san abin da ka faɗa masa tsakanin ka san duka. Amma abin da nake so ne ka zo ka kwanta da hankali ka diba da kyau, ka diba lalle wannan babanka ne da yake, amma ya zaka hanyar da yake ba da wallahi yana sai hanyar ta kwata da ce ni yanzu kai gaba da ko an ce ni yanzu ka zo da faɗa da ni kai ko an ce ma ka zo ka yi da ka zo ha ko an ce ka zo kai a turo ka daga can me ke sunan ta cakirai da shege dan maimaki, ko an ce maka ka zo ka faɗa ni kai ka zo ha magana gaskiya a kwanta da hankali ka ji ba gani uban ka ma ke so ne gaye ko wallahi in san ka ne ke tulo kan gaba ka tsaya kai tunani da kanka gani in yana san ka ya kallo da hankali an garba tulo ka shi kuma tulo ka tsaya kwanta da hankali ka ji gani ai zama ku tsaya ba ta ki kusa ba me yasa ku kusa ma tun warko ni na sani wallahi da kan kun ku ba game ki ba ka din ku na wurin kan ku ba game ki na sani reality na sani kan ku ba game ki kuma ko min za ka yi za ka shiga ka zo ka yi wanda san sirri ni na riga na san sirri na sai ba wai tinyo ba ko ganin buka kuna ganin ka ba na zama cakiri na san sirrin ku ne da ba ku tunani na san sirrin ku kuma ga wani ya riga ya zo ka abu ne riga ya kasance ba a tana na sai Allah ne riga ya sa duk mutumin da wani hira da ke da kwacin hakkin ko na kake ba in ka nuna ka cikin shi ko Allah ya sai Allah ya sai wannan tunan asiri ne Allah ya kawo ba ku tunanin asiri ba ku tunanin asiri kuma hira da kenan ko bi izin Allah ta'ala wallahi to nan asiri kuma hargane kenan wulakanci ne da duniya ko wallahi kuma hargane kenan dan uwan ga ni ba buri zani ba kuma hira da kenan ko ka tsaka bincike ba banka da kyau ka bincike ba kai na gaba yalle ka zo ka kare dan ka ko kai wani ka kare shi ba ka san a wani lahin ko kuma kai lahi ka tashi ka yi kai ko sarki ne yake magana shi sarki ne kawai ni ba abin da ban sani ba hira ke ba sarki ne na kawai ke magana ba dan ni na garin na sani ba inda ban sani kai kowa sani na san dinnan na san kawai ba inda za a lalace babu inda za a lalace wannan fitina ko da kun yawata abin da sai dai koya kuri ko ga abin da Allah yi sai dai koya kuri ko ga abin da Allah yi, amma wannan abu yadda ke da ko ba dan karfi amma Zabairu uban kana so kwale ka ne ina wace namun da yake na wace kai ka san in mutum na yi mutum kai ka san kakan da yana yi kakan ga yana yi balle wani shege dan mai balle wani shege ari balle wani shege gayya balle wani shege garban da tuwon kwance da wasu ma har ba za a yi saurare shi kuma kana ganin Zabairu ni ba jani ba na ce to da ka zu kwana ko ba wala ba ka zo duk da kai da wanda ne ba ga kawai ke dan uwan kan mun ga dan shege